haba politician waya kuke so ku gan mu ne, wasu kun tura muku shewa sannan ku bar mu ne, kun manta haƙƙin mu yara taya a wuyan ku ne, kun samu a wahala kusa kuke mu kwanji ne, kuke mulkin mu amma haƙƙin mu dukun handi me, dalilin zaben ku an soka wuka ciki tali me, iyaye na kulla Allah ta musu matasa, faɗan da baya dawo a dawo ka har da kusa, wai yaushe za ku yi maganin hakan tuni mun kosa, kun mun furta batu a ce da mu ba mu da kunya, anya ko wannan tsarin yana da kamshi na gaskiya, kuna ta sakoyin ku kun ba talaka na shan wuya, zai dau iyalansa duka maza da mata su zabi wanda zai canza bara gurbin kasata, sai kaga karshe ya kare ta wanda baya fata, to ya za a gyara haka ne shugabanni, gashi wuya ta sa talaka duk mun canza launi, mun bar wa Allah sai ya san da mu shi zai yi magani, Allah idan da masu shiriwa ka shirye su, idan sun bujire maka Allah kai maganin su. Sori talaka, sori talaka, talaka bawan Allah, sori talaka, mu muke zaben talaka mu ake kashewa, sori talaka, mu muke kasawa mu tsare mu za su harbe, sori talaka, sori talaka, tashi 50 ba ta isa.